ba ka san mu raken nan bane kai kana da damuwa na rantsi da Allah raken nan na ce maka ina so ne ta kai min wani waje a jikina ni ma abin nan dina in ta kai min za a san yadda za a yi kai maka wani mana ba damuwa rake ne mu ne ko kai kan dai ba wai da baka fatiwa sha da baka damar rake ne kala ba fatiwa sha zan yi da wata fatiwa sha ai gwanda a bani damar rake daya no fatiwa sha zan yi da wata fatiwa sha wace ce ma fatiwa sha no to kai tambaye ka wai ya wata da kuma za ba ko ba za ba ayahi babu lallai a wurin ne ala ba lallai sabida kaga ina so ne ma bari in gaya ma in dai rake ce mu ne ke zan ta yanzu duk wannan lankan na ji an ce kowa an tura mai da kudin Buhari ni ma zan yi in ji an su magana kake da sama kawai da mutum ba ta zan kira ka kan ma ka kira ni zan kira ka ba dai zan kira ka kan ma ka dai share ki lafiya zan kira ka no gani ga Allah masu hada taki suna kokari daga ikon Allah an hada taki ga rake tayi zaki yanzu bari zo in bi shi in buga yan nan saboda na garan shi ya baci saboda in ya samu kudin Buharin nan kada in je ya hana ni bar ka ganin zo in bi shi billahi lazi wai ne ni ne nan da aka yi haba sunusi fito mana ya ake yi ne a komai wani to kai ya aka ka san na biyo ka ne domin na san kai ma abin nan yanzu dai daidai kake jin yanzu ba wai wannan ba ka ga mutum ya kya kai na gaya ma da ke kaka da kai ne baka tsaya ba na yi niyya na dauki raken nan na baka na yi niyya mana kai ne baka tsaya ba inda kai ne da ka dauki nan kamar yanzu dai mu ban maganar rake kawai ka wuce yawwa tunda baka tsaya ba ko ba haka ba kana ji kudin nan ka dauka aljihun ka bani ka gane a kan dauka aljihun ba mana idan aka tura maka kaga kenan ba sai ka ba ka huta a karan ba ka ba sai ka rishi ka a lokacin ka okay haka zaka ce kudin ne ba za ka ban ba ba a turo min da kudi ba kawai yin dauka kudi a cikin aljihun na kawai baka ce a ina ba a matsayin ka na abokina ba za ka dauka ba hakan nan kawai dan kana hauka an ga masu numfasa hari no tunda rashin ni za ka bar rashin mutunci bari zan je gurin Musa shi na san ai zai dauka ya ba tunda kai ba za ka ban ba tunda hi Musa mahaukaci ne ga dole nan ka sai ba da kawo ku da kashi ba da shi ne za mu kudu ai ta manyan kwari ce kai da baka iya shiga Lagos a kai ma ka san ne wallahi kana Masa no an ce fa kun ci kudin Buhari ba Allah wannan kudin Buhari baka da account ne indai kana da account za su san ai ka samu ba to bari in gama da Musa za ka bani nawa ni ma to ya ake Allah ya biya da Musa kai kaga wata babba harka ne ka waya ma ka siya no ba na san munafunci ya an zara kudi in je in yi aiki in sha tukuru in je in sai abu ka zo ka rika kana ga mun wannan wani irin munafunci kamar ya kai ne zaka iya cire kudi ka siyi waya kamar wajen duk wannan waya fa in ba ta kai 50,000 ba za ta kai 50,000 to me kake ni bi tsallaka bango ne aikin ma me yake aikin ma me gona ne wannan a'a to gane mun da me kake idan na sani da kudi wanda kamfani kake aiki ga mana wannan munafuncin na fahimci dai da ni aiki ko ba haka ba yaya za in je in sha wahala nemo kuɗi ka rika magana kuɗin Buhari to ai ni na da muka zaba baban ne yake ba ni na ga kai kifar ba ta wuce ta 500 kifar ko waya ba ta wuce ta 500 wacce kake so amma a ce wannan waya ba za ta 50,000 to ku ba dama mutum shikenan ku ga ya dan sa riga masu kyau a cikin gari sai ku rika samu ido kuna can kuna fama da talauci dole a dinga ya za a yi mutum ya yake samu yanzu haka nan da rayuwar mutum kai yanzu dai an sama yanzu dai an sama kuɗin Buhari ko ba a ni ba wani samun kuɗin Buhari ba kawai ni aiki tukuri ne ni zan samu kuɗi na ni dai yanzu amun na wani Buhari nan kamar ya amana ka ni na fahimce ku na je gurin ɗazu ɗaya abokin namu na fahimce ku saboda ban da account shine kuke mun rashin mutunci
ya kamata tunda an samu kuɗin ni ma kuɗin mun na ko ba haka ba. no. Dan fa ka je birni fa ka zo kawai ka rika rena mana hankali. Ya mu je gona mu samu abu mu samu kuɗi mu sai abu ka rika magana wai baharin me ya tsina na man da shi haka za ka zo kana Kai ya ke wannan. ga wannan kana gani zai ya zai mu same mu ko ba Har ya tura wa mutane kuɗi. Shi ma an san ka ba dan haka ba da ba zai ci to ba muna munci ba ta ya za a dama akwai abin da kuka shi ba wani abin da muka shi ina kake zuwa yanzu dai wayan yanzu dai wayan nan kana ji maza idan wayan nan ka riga ka siyi waya ne da kuɗin Buhari nan yanzu abu ne mai sauki sai mu je gurin abu mai abun nan mai sai da wayoyi sai a sai da wayan nan sai ka siyi ta kasa da wannan ne ka ba dan ba a to na fahimce ka kawai kana mun adawa ne ta ya za a yi wato bakin ciki ma kake da noman da Allah ya bani na samu na zo na yi domin ma dan jin daɗin nan ma ba za ku ban mutum ya jin daɗi ba